kai gambo taniko kiwon kare ka kiyaye kanka ka daina taba abin da muke so siyasa ra'ayi ce kai ra'ayinka mi ra'ayinmu kuma ƙaryar banza kake yi ai makaryacin banza makaryacin wofi sha kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar Allah shi yake bada mulki ga wanda ya so Allah ya fi ka sanin karatun bebe to ka kiyaye kanka ka kalle ni da kyau ka san ni shekara 25 wallahi muna industry tun ana fim kyauta tun ana cewa Alin Huwait a bakin hanya duk wani artist da ka sani duk girman sa ka je ka tambaye shi wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya wallahi yau mutum aktin kyauta muke yin fim saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo yi wannan tafiyar to kai ra'ayinka me ra'ayinmu kai ka san na san ka kuma ka san me kake a industry ni na sani ko to wallahi ka kiyaye kanka ka ja bakinka kai shiru kuma ka kiyaye haduwan mu da kai na rantsa da Allah barawar kama daga Jos din ai mun san komai ka kiyaye kanka mu muna Tinubu kuma mu yan Tinubu ne duk wanda yake son Tinubu muna son sa wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa ai siyasa ra'ayi ce ka kiyaye kanka ka san na san ka in kuma kere yana yawo zabo yana yawo dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu siyasa ra'ayi ce kawai kai ra'ayinka mi ra'ayinmu ba sai ka zo kana blackmailing ba kana wani kai Tinubu ko kar ayi shi ka fi sanin Allah karatun bebe muna yin Tinubu ban taɓa fitowa ƙararana ce ina yin Tinubu ba sai yanzu to muna yin Tinubu ra'ayina ne kai ra'ayinka mi ra'ayinmu aikin banza aikin wofi sha